suke biya mata, to malam yanzu an sake rubuta mata magani kuma ya ki sayo mata, shin ya halatta in ya ajiye kudinsa ta ɗauka ta sayi maganin ba tare da ya sani ba, kuma malam yana da kudin ba wai ba shi da shi ba, bai da niyyar saya ne? Wajibi ne akan miji ya kula da haƙoƙin matarsa, abin da ya shafi ci, sha, tufafi, magani da sauran ababe wanda suke kama da wannan. Dole ne haƙƙi ne akan sa ya nema mata magani mutukar yana da iko. Da haka wannan bashi ne take binsa, dole ya biya, sai dai in ta yafe masa, yan uwanta su ma sun ce ba komi. To a irin wannan yanayi mutukar yana da dama baya yi, to babu laifi ta iya ɗaukan wani abu na kuɗinsa gwargwadon bukatarta ba tare ya sani ba, ta biya bukatunta, ta siya wa kanta magani da sauran al'amura na bukatunta na yau da gobe gwargwadon abin da bai saba shari'a ba. Wannan ya halatta ko da bai sani ba, kamar yadda hadisi ya nuni akan haka cikin sahih al-Bukhari game da matar Abu Sufyan. An gane ba, tace mutum ne mai mako mai rowa, kuma ga yara, sai manzo Allah ce to ki dauka daga dukiyarsa abin da zai ishe ki kuma ya ishi ƴaƴanki, amma abin da yake sananne ta fuskar shari'a wanda bai wuce iyaka ba, to bisa wannan hadisin duba game da cewa fatawa ce manzo Allah ya bayar, to duba ga shi a bisa wannan fiskar, duk da al-Qarafi cikin anwarul buruq fi anwa'il furuq yayi magana kan batun shin wannan al-fatwa ce ko al-qada, hukunci ne na alƙalanci ko fatawa ce, amma dai a takeice a dunkule zaka iya ɗaukar cewa in dai kin samu kanki a yanayi irin wannan zaki iya ɗaukar kuɗi ki je ki biya wa kanki bukata ba tare da ya sani ba. Wannan ya halatta, babu komai akai, wallahu a'lam.